Najeriya mu zama haɗa kai al'ummar ƙasar mu zaman lafiya shine tsani na cigaba. Najeriya mu zama haɗa kai al'ummar ƙasar mu zaman lafiya shine tsani na cigaba. Allahu haliki ban iko da zana fara, wakar da zana yo ban hikima domin na tsara. Al'umma na ƙasa ta yau ina kira gare ku, Jafar Ibrahim mai waka yau gani naku. Batun ma da kai sai kun bani hankalin ku, Allah ka bani tasirin faɗakar da 'yan uwa. Najeriya mu zama haɗa kai al'ummar ƙasar mu zaman lafiya shine tsani na cigaba. Masifu a ƙasa sun yi yawa silansu mu ne, kuma san ba mu du'a'i sai dai mu zargi wane. Fitina in ta taho kuma duka kanmu za ta manne, talakawa mutuna yin haka babu cigaba. Ɗan uwa a yanzu shi ke cutar da ɗan uwan shi, kidnapping sata duk mu ne muke ta yin shi. Rayuwa ba yarda alkhairi ya za mu gan shi, abinda dai ka shuka wata rana za ka girba. Najeriya mu zama haɗa kai al'ummar ƙasar mu zaman lafiya shine tsani na cigaba. Al'umma mutuna Allah dai yana ganin mu, mutuwa in ta taho dole ta zo ta karɓi ranmu. In mun mutu a hakan guzurin ne mu kai makanmu, lahira tana jira duk mutuna fakar mu manta. Masu mulki na ƙasa sai mu yi addu'a gare su, shugabanmu na ƙasa gwamnoninmu dukkaninsu. Addu'a mu dinga yi don Allah ya taimake su, in ko muka tsine musu duka kan mu za ta kare. Najeriya mu zama haɗa kai al'ummar ƙasar mu zaman lafiya shine tsani na cigaba. Jami'an tsaron ƙasa 'yan sandan mu har da soja, haɗin kanmu suke so to sai mu dinga maja, ni ta ba su shawara domin dai ƙasar ta canja. In ko muka yi hakan za mu ji daɗi a nan gaba. Fulani Hausawa Yarbawa mu haɗa kanmu, addu'a mu dinga yi domin ci gaban ƙasar mu. Mu zaman mu lafiya domin kar mu ba da kanmu, in ko muka yi hakan Allah za ya taimake mu. Najeriya mu zama haɗa kai al'ummar ƙasar mu zaman lafiya shine tsani na cigaba. Allahumma salli ala Muhammadin nabina, jagora na gaskiya sadiqul musaddiqina, alihi hadda sahabbai kulluhum ajma'ina, salatu tunatina ila zikru wa